Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ƙaddamar da wani kwamiti mai ƙarfi don wanzuwar zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya a jihar Gombe. Ƙaddamar da kwamitin yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar ta karɓi rahoton wani kwamitin ƙwararru da ya zagaye lungu da saƙo na jihar don samar da hanyoyin da za a samu daidaituwa cikin adalci tsakanin makiyaya da manoma. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da kwamitin, Gwamna Inuwa ya jaddada ƙoƙarin gwamnatinsa wajen ganin an samu daidaituwa tsakanin manoma da makiyaya. Manoma da makiyaya da sauransu. To an kawo kwamiti ya kawo report, sannan mun duba kuma mun kai shi majalisar zartarwa. Majalisar zartarwa ta tantance kuma aka kafa kwamiti wanda ya bi wannan report ɗin domin ya duba matakai da za a ɗauka domin a yi abin da ya kamata. Shi ma kuma kwamitin ya kawo report. To zartar da wannan report shi ne muka kafa wannan kwamiti. Gwamna Inuwa ya bayyana cewar rikici tsakanin manoma da makiyaya ya samu asali ne sakamakon tsallake doka da wasu suka yi a baya. Duk wanda ya ga symbol na doka zai ga cewa mata ce da takwabi a hannu ga sikeli. Ba wanda ya fi uwa son 'ya'yanta, amma kuma duk wanda ya kauce za ta gille masa kai. To shi ne doka. A bi doka a zanna lafiya. A bi doka mu samu zaman lafiya. A bi doka mu ci gaba. Kwamitin, wanda aka naɗa AIG Sunday Babaji mai ritaya a matsayin shugaba, ya ƙunshi masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro a jihar, sarakuna, lauyoyi, manyan ma'aikatan gwamnati da kuma shugabannin ƙungiyoyi. Muka kafa wannan kwamiti a ƙarƙashin shi ma mataimakin shugaban 'yan sanda muƙaddashi AIG Sunday Babaji. Domin na faɗi aikin da chairman sai Daudu, abinda babban ɗan sanda ya yi to babban ɗan sanda ya aiwata, saboda kar a kauce a shiga wani abu kuma da kuma a cikinsu akwai darakta na fannin dabbobi a ma'aikatar gona, shi ma yana ciki. Akwai darakta na harkar gandun daji, shi ma yana ciki. Akwai kwamishinan 'yan sanda, gashi da kansa yana nan. Saboda haka kolin iyaka na bin kado ko hakkin mutane suna cikin wannan guri. Ga kuma darakta na masu sarrafa cikin gida, shi ma yana nan. Da kuma kwamanda na sojoji. Duk wanda ya muku garaje to ku haɗa shi da soja, ko aikin da ya kamata. Da kuma kwamandan shi ma na civil defense, wanda suke duba zamantakewa kuma suna kiyaye kadarori na gwamnati da na al'umma. Sannan a cikin sarakunanmu akwai wakilcin mai martaba sarkin Yamaltu, wanda ya san duka al'adunmu da tarihinmu da tsare-tsarenmu. In ya ga za a kauce zai ɗora kuma zai gyara, sannan kuma zai tunkari kowane basarake domin a samu maslaha bisa wannan aiki da za ku yi, ko muna fata za a yi haka. Gwamna Inuwa ya jaddada buƙatar zaman lafiya a matsayin wani ginshiƙi na ci gaba ga duk wata al'umma, inda ya ce sai da zaman lafiya al'umma ke samun ci gaba. Kuma mu muna faɗa, muna farraƙa junanmu, muna kashe junanmu, ba mu da wannan dalili ko kaɗan, ba mu da shi. In muna kiyaye haƙƙi da buƙatu da kuma kadun 'yan uwanmu, ba za mu faɗa cikin irin wannan halin da muke ciki ba. Saboda haka kowa ya abin da ya kamata, muna fata kuma Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a. Saboda haka da wannan takaitaccen jawabi nake ƙaddamar da wannan kwamiti, kuma ina musu fatan alkhairi bisa aikin da za su yi. Sannan kuma ina alƙawarin cewa bayan na ba su dama, duk wanda kuke nema ku nemo ku ƙara, don abin ku aiwatu a cikin sauƙi kuma ku biya buƙata a cikin gaugawa. Ni kuma